Masu saurare Assalamu alaikum da fatan an waye gari lafiya. A cikin wannan shiri namu na wannan safiya ta Litinin za a ji cewa shirin sanya ido kan sauyin yanayi na tarayyar Turai Copernicus ya ce tsananin zafi a manyan tekun duniya ya kai matakin da ba a taba gani ba a cikin watan Yulin da ya gabata. Iran ta zaɓi sabon shugaban Majalisar Tsaron ƙasa inda ta naɗa Mohsen Razi, tsohon kwamandan rundunar juyin juya halin musulunci ta ƙasar wanda ke fifita ƙasar ta mallake mashigar Hormuz. A Najeriya, jam'iyyar hamayya ta ADC a Zamfara ta zargi gwamnatin jihar da hannu wajen kama da tsare dakataccen shugaban ƙaramar hukumar Bukuyum, wanda ya ƙi sauya sheƙa tare da gwamnan jihar zuwa APC mai mulkin ƙasar. Sun daɗe suna barazana kama shi tun kwanakin baya saboda kalaman da ya ɗora yi na ba zai bi mai daraja gwamna ba, musamman akan matsalar da muke fuskanta ta tsaro a wannan yanki namu. To shine suka je har gidan shi Abuja suka kama shi. To a jamhuriyar Nijar kuwa ana ta martani ne kan bayanan hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasar CORDAID cewa ta kwato sama da sefa miliyan 10,000 tsabar kuɗi baya ga ɗimbin kadarori daga waɗanda ta ce sun wawure su ne. Zo nan kuɗin da ta amso ba a san ba a wani guri ne, a wata hukuma ce, a wata kamfani ne, a ina ne aka amso, su waye suka ci wannan kuɗin. Kaga ya kamata duka a sani. To za a ji waɗannan rahotannin da ma wasu a shirin wanda ni Muhammad Anur Muhammad zan gabatar. Bari mu fara da labaran duniya tukuna. Masu saurare Assalamu alaikum, barkamu da saduwa a wannan shiri na hantsi na ranar Litinin wanda a cikinsa za a ji cewa shirin sanya ido kan sauyin yanayi na tarayyar Turai Copernicus ya ce tsananin zafi a manyan tekunan duniya ya kai matakin da ba a taba gani ba a cikin watan Yulin da ya gabata. Iran ta zaɓi sabon shugaban Majalisar Tsaron ƙasa inda ta naɗa Mohsen Razi a tsohon kwamandan rundunar sojin wato juyin juya hali ta musulunci ta ƙasar. A Najeriya bisa ga dukkan alamu 'yan ƙasar ba za su samu sa'ida ba ta farashin sufuri a motocin haya masu amfani da lantarki da aka bullo da su a ƙasar. Ana samun riba. Muna tunanin ita nan lantarki ne kamata a ce ta zo ƙasa da yadda maybe masu mai suke amfani da shi, to amma yanzu har ga Allah ba za mu iya sauke shi ba har sai in mun samu sauki mu ma wurin kuɗin caji. To 'yan Najeriya dai masu sha'awar ƙwallon ƙafa na nuna takaici kan wajen da Kamaru ta yi da tawagar ƙasar ta mata da gasar cin kofin Afirka ta mata da hakan ya sa ta bi sahun takwarorinsu maza na kasa zuwa gasar kofin duniya. Ban ji daɗin wannan wasan ba, duba da iya cewa wasa ne mai matuƙar muhimmanci wanda da a ci an yi nasara za a iya zuwa gasar cin kofin duniya. Bangaren maza bi a jere ba a je bangaren mata shi ma gashi wannan karan an rasa. Gaskiya abun ba daɗi sosai. To za ji waɗannan da ma wasu rahotanni a cikin shirin wanda ni Muhammad Anur Muhammad zan gabatar. Bari mu fara da labaran duniya tukuna. Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da mita 16 da wasu tashoshin FM a wasu kasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na karfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato bi daidai ke na agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji hukumomi a Rasha sun ce mutum 13 sun rasu a harin jirgi maras matuƙa da Ukraine ta kai yankin Tatarstan na ƙasar. Shugaban hukumar lafiya ta duniya ya gargaɗi kuma da kira ga masu rikici da juna a Habasha su rungumi sulhun siyasa maimakon amfani da ƙarfin soji. A Najeriya kuwa ana ci gaba da cece kuce kan kalaman da malamin Izala Sheikh Jingir ya yi kan zaben shugaba da mataimakinsa musulmai. Inda labarin ya yadu kuma har ya jawo cece-kuce musamman a tsakanin mabambanta addinai, ana ganin kuma hakan na iya tunzura mabiya wasu addinan daban waɗanda a baya daɗin suna tare da shi wannan tafiyar ko tikitin. Muna ɗauke da ƙarin bayani. A jamhuriyar Nijar sama da mutum 20 sun rasu a haɗarin mota tsakanin Maraɗi da Madawa inda ake alakanta hakan da tuƙin ganganci. Mota mai ɗaukar kimanin mutum 50 ko fiye da 50. Mota biyu su zo su jero ga juna su ce suna neman su tsere ma junansu, to nake ganin hanyar ta riga ta ƙare, babu wani abu wanda ke saura.
a Najeriya ma an samu mummunan hatsarin motar a jihar Nijar inda sama da mutum 15 suka rasu. Muna dauke da karin bayani a cikin shirin, amma bari mu fara da labaran duniya tare da Aisha Aliyu Ja'afar. Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da mita 19 da mita 25 da wasu tashoshin FM a wasu kasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fata kun wuni lafiya a cikin shirinmu na karfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji hukumomi a Colombia sun ce girgizar ƙasa ta hallaka sama da mutum 100, wasu da dama sun makale a baraguzan gine-gine da suka rushe. Akalla mutum 60 ne kuma suka rasu, yayin da wasu 50 suka jikkata sakamakon hare-haren da aka kai jihar Warab da ke kudancin ƙasar Sudan. A Najeriya kuwa jami'an tsaro ne suka sanar da yin nasarar fatattakar 'yan bindiga da tsakanin jihohin Zamfara da kuma Kebbi. 'Yan bindiga suna da yawa, sukan kwashi gawawwakin su ne, sai dai waɗanda aka tsintsinta waɗanda suka kasa ɗauka. Amma dai akalla fafatawa ba ta yi musu daɗi ba, don gaskiya bakin gwargwado jami'an tsaronmu sun nuna jajircewa kuma an fatattake su yadda duk ya kamata. Hukumar zaɓe a Najeriya ta sanar da dalilinta na ƙara wa'adin gabatar da sunayen 'yan takarar gwamna da majalisun jihohi da zai ƙare a gobe. Karin ya zo ne a dalilin su masu ruwa da tsaki a harka na zaɓe din suka buƙaci a ɗan ƙara musu wannan wa'adin. An tsara za a tsaida ranar 8 ga wata ya koma ranar 11 ga wata. To shirin ya kunshi waɗannan da ma wasu sauran rahotannin, amma ga Aisha Aliyu Ja'afar da labaran duniya. DW shirye-shiryen sashin Hausa. Jama'a masu sauraro Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da safiya tare da fatan an wayi gari lafiya. Binta Aliyu Zurum ke farin cikin kasancewa da ku a shirinmu na wannan safiya, zangon farko na shirye-shiryen da muke gabatar muku daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. A cikin shirin za a ji a kasar Ghana yadda aka kai ga magance rigingimu da ke tsakanin makiyaya da manoma. A Najeriya batu na samar da 'yan sandan jihohi na ci gaba da yin nisa, da mahukunta a ƙasar suka ce sun yi nazarin yadda tsarin yake a ƙasashen Pakistan da India da ma Amurka. A jamhuriyar Nijar, wani rahoto na mujallar Ecomatin da ke nazari a kan harkokin tattalin arziki a nahiyar Afirka ya nuna cewa jamhuriyar ta Nijar na zama ƙasa mafi arhar farashin man fetur daga cikin jerin ƙasashen Afirka renon Faransa. Waɗannan da ma ƙarin wasu rahotannin na nan tafi a cikin shirin, amma da farko ga labaran duniya. DW labarun duniya. Isra'ila ta yi fatali da shirin Trump a Gaza. Iran ta nanata matsayinta akan buƙatar sake buɗe mashigin ruwa na Hormuz. Siriya ta cimma yarjejeniya da Rasha akan sansanonin sojin ta biyu da ke ƙasar. DW shirye-shiryen sashin Hausa. Masu sauraronmu barkamu da warhaka da kuma kasancewa da ku a zango na biyu na yada shirye-shiryen sashen Hausa na DW wanda ke zuwa muku daga birnin Bonn na tarayyar Jamus. A jerin rahotannin da muka yi muku tanadi za mu ji yadda bayan shafe tsawon lokaci ana kau da kai, wani sabon rikicin diflomasiya na neman barkewa a tsakanin tarayyar Najeriya da kasashen kawancen Sahel guda uku a wani kokarin nunin yatsa kan ta'azzarar rigingimin rashin tsaro da ke addabar tarayyar Najeriya. A kamar kuwa wani kutse da sojojin kasar suka yi ne a wani yanki na jamhuriyar Afirka ta tsakiya ya sake ruruta wutar rikici kan yankin da kasashen biyu ke ikirarin mallaka. Za kuma mu dawo Jamus domin jin yadda aka cika shekaru 10 da samar da tsarin sajewa ga masu neman mafaka da aka amince da takardunsu a kasar domin ba su damar sajewa da kuma samun ayyukan yi. Amma duka waɗannan za su zo ne bayan an sha labaran duniya tare da Muhammad Tijjani Hassan. DW labarun duniya. Wani ƙazamin harin Ukraine ya kashe mutum 13 a wani birnin masana'antu na Rasha. Amurka da Koriya ta Kudu na shirin gudanar da gagarumin atisayen soja a matsayin martani ga barazanar Koriya ta Arewa.
Ƙarancin ruwa na barazanar katse zirga-zirgar jirage a kogin Rhine na Jamus. DW shirye-shiryen sashin Hausa. Masu mu barkamu da warhaka da kuma kasancewa da ku a zango na uku kuma na ƙarshe na yada shirye-shiryen sashen Hausa na DW wanda ke zuwa muku daga birnin Bonn na tarayyar Jamus. A jerin rahotannin da muka yi muku tanadi za ku ji guguwar APC ta kwashi madugun adawar jam'iyyar ADC a jihar Katsina. Har yanzu a Najeriya ana ci gaba da cece kuce kan matakin soke buga fasfo a wasu jihohin kasar. Za a ji dalili. Za mu je jamhuriyar Nijar don jin halin da ake ciki bayan hatsarin motar sojojin da ya sanadiyar mutuwar fasinjoji da dama. Wannan ne ma jigon shirin a yau. Amma yanzu ga labaran duniya tare da Muhammad Tijani Hassan. Sunana Khadija Ahmad Rufa'i. DW labarun duniya. Girgizar ƙasa mai ƙarfi ta yi ajalin akalla mutane 69 a yammacin Colombia. Trump ya ce Amurka za ta nemi Iran ta biya diyya kan ta'asar da ta shafe shekaru tana tafkawa. Kotun Jamus ta buɗe bincike kan wani jami'in jinya da ake zargi da kisan marasa lafiya sama da 100. Karfe 7 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 6 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International RFI aka kamo. Umaru Sani. Jama'a barkamu da wannan lokacin ga kanin labaran duniya. Wani rahoton hukumar da ke diddige yawan jama'a a duniya ya sanya birnin Kano da ke Najeriya a jerin biranen da suka fi yawan jama'a a duniya. Kasashen IAS sun yi watsi da zargin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ya danganta matsalar tsaro da ya tabarbare a arewacin kasarsa da kwararar 'yan ta'adda da ke hitowa daga waɗannan kasashen. Mayakan Huti na Yaman sun kaddamar da hare-hare kan dakarun gwamnati da ke samun goyon bayan Saudiya. Tun ziga labaran yadda suke. Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International RFI aka kamo. Umaru Sani. Jama'a barkamu da sake saduwa ga kanin labaran duniya. Hukumar da ke kula da basukan Najeriya ta sanar da cewar yanzu haka bashin da ake bin kasar ya kai naira tiliyan 159. Tawagogin Kamaru da tsakiyar Afirka ta kudu, Afirka wato ta tsakiya, na ganawa a Yawunde domin warware rikicin kan iyaka da ke tsakaninsu. Yau ake fara shari'ar mutuwar fitaccen mawaƙin Amurka Tupac Shakur shekaru 30 bayan kisansa. Tun ziga labaran yadda suke. Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana kan mita 16. Rukayya Abba Kabara. Mai sauraro barkamu da kasancewa tare a yammacin wannan rana ta Litinin, da fatan mun kasance lafiya ga kanin labaran da muke tafa da su. Wasu alƙalima daga Najeriya na nuna yadda 'yan ƙasar ke fama da matsin rayuwa duk da ikirarin gwamnati na inganta tattalin arziki. Gwamnatin Sudan ta gano wani makeken kabari makare da gawarwakin jama'a da ake zargin mayakan RSF ne suka kashe su. Wata girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 7.4 ta kashe mutane akalla 20 a Colombia. Tuma da yanzu ga labaran kamar yadda suke. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Abdulrazak Yahuza Jere ne ke muku barka da warhaka. Kuna tare da sashen Hausa na gidan rediyon ƙasar Sin a halin yanzu. Sai a kasance tare da mu domin jin shirye-shiryenmu, inda za mu fara da kawo muku labaru, sannan daga bisani daɗaɗɗen shirye-shiryenmu masu farin jini su biyo baya. Yanzu ga labarun, da farko ga kanunsu. An buɗe kafar rajistar halartar baje kolin CIFTIS na shekarar 2026 ga manema labarai. Kamfanin dillancin labarai na ƙasar Faransa ya bayyana yadda samfurin babura na Sin ya shiga kasuwannin duniya.
Sannan za ku ji cewa jakadun ƙasashen yankin Sahel sun gudanar da wani taro a birnin Maiduguri kan zaman lafiya. Kuna tare ne da tashar CRI